kai Buhari ya babu kyau. Karnuka da dama sun shuɗe, amma ko a tarihi ban ga irin karni irin wannan ba. Yau kenan kusan wata ɗaya kenan. Jos naira 50 naira ne da ni naira 50 kullum sai dai in ciro ta sake komar da ita. Ban san ma ya zan ba. Naira 50 kacal aljihu kullum shiru sai dai in ciro ta kawai in sake maida ta kaɗa kai. Kullum tsammani na zan samu abin da ya bi ta, amma wallahi ba na samu. Kawai dai mu ta area ringa zaga ban san ya zan ma zan yi ba. Kullum kawai ina cikin leke dubi ko Allah zai sa in dace. Daga na kalli wani abu ma yana daga ko sai za a samu wani abu a cikin shi ko abin tabawa ko wannan shiru kawai. Rayuwa cikin kunci haka nake rayuwa. Sai ranar Allah ya da naira 500 ina cikin tafiya ta na tsince ta. Na zo na dauka na kalli 500 naga ita ne ba da kyau. Na gode wa Allah. Bayan na gama gode wa Allah na tashi na ce to bari leka ko wani dan yeja ne zo ya ne an ce ta. Na leka na ga ba wannan fa faduwa ta yi ba mai shi. Na ce to bari yi dabaran da zan yi dauke wannan abun karma wani ya gani a ce ai TBT. Na samu na antiyoti na wurga ta aljihu. Na ce to wallahi zamani din ne yanzu sai an yi irin yar tada. Dabarun mutanen da shi ne babu wani inda zan kai 500 nan aje ta. Zan yi dabaran mu na mutanen da wanda muke ji a tarihi. Tona rami binne ta kawai in na tashi bukata ta zo tona. Dan yanzu in har na ci zan sa ta aljihun yawo da ita akwai yan uba hannu suke sawa aljihu. Kullum kana kuka babu kuɗi suna kallon wannan kuɗin za su ce makareci ne kai. Su kuma ba san cewa ma kusan wata ɗaya tukun aka samu ta ba. To shi ne ce gaskiya ya kamata in yi dabaran mutanen da ranar da na tashi bukatuna sai in zo in tona in je in yi bukatuna. Yanzu zan binne ta kawai duk ranar da na tashi bukata na in zo in tona sannan in yi amfani na da shi. Sai na haɗo ta da 500 ɗin da na samu da naira 50 ɗin da na samu na haɗa na binne 550 kenan. A kan ranar bukata na zan zo in bude da binne ji da kyau na tabbata ta binne. Kafin nan na yayyafa ƙasa haka yi na ce to sai a ranar da Allah ya kawo ni ina jin daɗi na tafi. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show Gai wallahi ba wani gai na wallimi wallahi ba wani gai kawai mu kadai ne gai ka gane ko. Duk wanda ya ce shi gai ne wallahi ƙarya ya gai. Mene nake saurara ne nake jin kanshi ne wai gai. Layan da kasan ganshin kuɗi duk yanda ake wallahi akwai albarka nan wajen gaban wani Allah abun kuɗi nake ji ne ko mene. Duk yanda ake wallahi nake ga wani da kekin hawa ne wallahi wani karfa ne ya zo ya yi wani ajiyan shi nake ganan wallahi yana toni. Wallahi kuɗi ne wallahi ya yi ta nan kagan da kai lidayar wallahi kusan shekara kenan ban ga wannan kuɗin ba kai. Ai wallahi dole in ci gaba da tono 500 a zaman ga kwataran sama jam yau kusan wata 4 kenan bangaren sa wallahi yana tona kai yau na zama mai kuɗi kenan boss. Wannan kudin yanzu ai yau akwai baji wallahi shirin gari kowa za a tsaya wani doka shayi rumku ba wani ai normal ne wallahi Allah zai zirto wani kai yau da albarka da after one day na yi gama shiri na za a shiga market na je na tuno abubuwan da zan siya na 515. Ina zuwa kawai na kalli waje a tuni zuciya na ya buga na ce ko dai ba wajen bane. Na duba na ga wajen ne babu kuɗi ba alamun kuɗi. Na yi tunanin duniya ya aka yi waye kalle ni lokacin da na zo na binne. Na yi shiru na rasa ya zan na gane kan cewa fa Najeriya nan fa ita ne matsalar ba wai ni kaɗai bane wannan matsalar yake damuna tunda kuɗi a ramin ma tona. Na shiga bakin ciki na yi kuka na gaji ko wanda zai ce min sannu ban samu ba. Najeriya kenan kaɗan daga cikin matsalolin da muke fuskanta.